ga biyo su sai ka wahala ya midu duk da sarki ya mura Allah su ka kashe ni? Ba ta kashe rage aikin ma kake. Ragewa kake da wayo ko? Sai ga. Wallahi ragewa kake yi. Ba ruwan ka ko ka hada sai ka tafi. Dan yau ba su so da kowa. Za a je waya za a ma hada. Su waye nan kuma ba masu kamera waje. Dan yau baya. Ya ke biya da kai a gudu? sun ma mutane masu kawo hoton wanda Allah ku yi haƙuri Allah ku shi baba an sauke mana wayar wasu hoton suna nan da Allah ga oga Ani ga mamman ba da a zo shi da daraktan kamar magana an fara ba wurin wata ya ne a Carlos ya ake ne ya lafiya ya ake ya lafiya kai